wannan kare da gaske ne ni ba mu koma koma kai ba ka mai kin buje ya kike gaggawa haka sai dai ragumi amma abun kunya gare shi ta zagaya ga kuna ma sai ka ji shi yana toshi da ya hanci ne gare shi ai mutumi na ai kai ka riga ka san hannun dama na ne wancan bai a rayuwa ba a nuna salama ka kuma aikin bazara na ba ya saba in je a kai jigo mai ka ga musu ya ka kai komai a ce kai ka riga ka fara ungwara kai ka ga mun muke da kudi duk wani dan da hankali kana gani bara Allah mu saka an ga gidan tsaron gidan ruwa je ka babba ya gama je ka babba je ka wai wannan yana aiku ga wanda shi zai kare ke da tare ba in shi ba za mu samu girma sai dai ragumi amma abun kunya gare shi harkar wannan aikin mu lahi la ilaha illa huwa harkar wannan haja haka fito ana fito haka aboki ne abin harkar nan tayi billahi dora na ga dala kai Allah ka dade mu da kama ya akai masale suke da namu Allah billahi lazi iyo ayan karago ayan ka kala kala ba kala ba ba kala kai ni bai sa duniya mama ne kai ba wani abu ya kai ba pus ko bane shi kai bane da shi kai ga ba kala kai waye bane da shi Allah ni labari injin da abin ne kana da cikin hayyacin da ko kana da cikin hayyacin da ko garas na da kai Allah ka cikin mutum ka kai gidan la gafara can ke da biki sa abin duniya ba ruwan ki da wani abin nan ko tallafa wa mutum ba ki yi yanzu kuma na samu za a tallafa min zaki sai wani na tafi sai na dawo sai ka fito ai kuma ka fito lafiya da Allah kai a hankali ka fito da wuri kai harkar duk ba sun ba da kuɗi ba in ka ba kai na naka boss komai yayi ko ina sai irin wannan komai yayi next time no problem na next time no problem kada ka fara san kai bari in ga ma ni kai na san abin da naji kana dan Allah ka bari dan Allah ka bari baki dare na hankali kai kullum ba ka ci bayar masallaci ba kar kudi wanda ba biya yi ba kudin kamiyar su ne banni da shi ai ni ne mai trailer Allah sai ka ji kana tambal kamar za ka cike ni amma inda ka san kana kwala aboki na komai yayi ai da kaje ji za ka gurin noma kai ta fanjan dan Allah na komai yayi komai noma Allah na ta mun alquran ba dan girman Allah na ta mun wani abu ban da za ka ce ba kudi ya shi kake da wani bola kuma ta ki fasa mun ba za ka tabbata da kudi ba ka da mutunci dan Allah dan Allah ku billahi lazira sai magana zuwa mafiya mace za ka tambaya kudi yanzu kai ka amma la mace za ka tambaya kudi shi nan ma ku dakata shi nan ma ga ta zo ba ni ma alfarma ba dan Allah ba ka ni ba alfarma a gurin ta su in ba ka taho ba zan baka anan ka san wannan kuwa Aka yi sai da ta. Idan Allah karanta ku kira ta. Zaka ji dan uwa. Ya aka ya aka lafiya. Wannan matar da kake gani S ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. S ce ita wannan. Me ita ko gaba kowa da kake. Ko ashe talauci ma yana da rana. S ce ita. Ka ko ita ko gaba kowa. Ka tabbata? Ko yana gaskiya ba. Yola mun tabbata kai gurzo ne akan waka domin daga kai amona ka da jama'a ta gare su kan taka sauti na amona muryar ka yayi da banzancin gala shaka zuntoki gudu sa gudu ne idan a gaban ka an duka kai da mazan kwarai zaki kake dodon kura baban dadi kake biki yola a gaida kai